yau fa labari da zafi-zafinsa. Shugaban ƙasar Amurka wato Donald J. Trump ya aike da somarin guda biyu ɗauke da makaman nukiliya zuwa iyakar ƙasar Rasha. Wato nukiliya somarin wani somarin ne da Hausa to wanda ya kama jirgin ruwa ne wanda ake samar da shi wanda yake nutsewa a cikin ruwa. Iya da wani technology da features da ba za ku yi tunani ba. Somarin iya shekara 30 a cikin ruwa ba tare da ya ɗago an sa masa mai ko wani abu ba. Kawai abin da yake bukata shine 4 kg na uranium. So Donald Trump ya aike da wannan somarin ne guda biyu dauke da makaman nukiliya saboda yiwuwar fara yaƙi da ƙasar Rasha. Yaƙin duniya na uku iya tunkarar ku, ma'ana mutuwa ko kuma rayuwa. So a kan bangaren kuma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi gargaɗi ma ƙasar Rasha akan cewa kar ta sake ta kuskura ta ƙara siyan crude oil a hannun ƙasar Rasha. Wato kun a yau ne kuma kasar China ta fasali da wannan sharadi da kuma wannan gargadi da kasar China da kasar Amurka ta aika mata da shi, wanda a yau ne kasar China ta ƙara siyan crude oil a hannun kasar Rasha. A wani bangaren kuma mun ga jirage an ga jirage suna sauka a kasar Iran dauke da manya-manyan makamai da kayan yaƙi, wanda wannan makamai an aika musu su ne daga kasar Rasha, kasar China da kuma kasar